ziyarayen wani ladabi yuka a gunna da ya ziyarayen yuka a gunu burubin ni a bara fono fanauka a bara ka a gunna gabi Abara bara amari ka a hiyayo domin faganna a bara sabu ka a kosawayo kacin gurur burubin ni a cinkosawaidi a cinkoga moranin nadla yano goro binnyo na-agun tattachere ga yanakwe ne alaakayoka ni ko da malaka yi yu da ziyara ka ne ni ima ambara ziyara foka a barano tilasi ka boro ihiman matunan ziyara zanka au nyan ziyarai bara ya au bara tilasi amma.

Nsu su boro ziyara a kuna amma ba na wakati yodi amma ziyara to nadi banani an ce na wakati ka cire himayun na ziyara wakati dino a ce haifoka a a di ase yano an ce haifoka a kawar ka ba ziyara di an ce haifoka na ziyara di wakati

da wuro fukuna nunka fu kwenahini no asan goro nindinaba goro anaci nunkabogoba adianna ro amo zumani kanna mo tam ko fu mene fntu fn nahaifoy ana bara halali andiya anmotam ko gunguna yana no, kwa da ka to jingar wakati da da biyo dikuna no an suci hay foka din nai kama an jina ci foko jingar ne an izini ta jina kan ga yana no hinan jina ka jingar ngadi ban na kwa ne da da biyo ziyara di mabara ziyara foka ana bara ziyara ka atimyo ngano an su ziyara di kuyani agoro zaka fo anci haifoka anameware kabisa yano kwene wan ziyara kuna ansuc haifokafukuna wene haifoyo cei ceji anbi yano kwene de fajina diyara ansc foan hana dan fajiar funmora faj yan kwne

kuru amoru nara to ladabiyodi kuna kweneno warka acei foka ana hansina ziyara dini to ancei warka warkaziyara di fo kache foka amare ase amane ziyara di akokoro nafajita abu hurairalo ka inor kwe kweberi nara a cika an dubi sallallahu alaihi wasallam na faji ta ka iri kwa mfo foko a ceifoka a nan yanzu fo ziyara fara kuna to dia ziyara di ka akwai na inar kwai ka ceifoka na mala'ika fo foro fo, ka mala'ika di a manahini kuna borodi manahini kuna ne a ka ga a da ya borodi ka agonu drodi kuna nga akwai nanna mala'ika di nkwai kube hinne bongwa da ya nga malahika di na ha mani, mani nufi no nga ce a nuka nufi para-channel na anufi an yan zefo na akwai ziyarayo na duka ci a yanzu dika adon kwaidi ayala ngon na hamfani fo adono ka a hamfani dno ngu ima hunani au machalma na chao fasidi adi a ba borino irke kwe na adi bara na na kwa ziyari yo ya nindi nga malaika a mabika hei abara irke diyanoka na adonto kite nga